lafiya. Musamman muke ciki ba mu yan arewa ba sama farin ciki ba, amma da mu kamar bare ba komai yake da mu ba. Kukan mu yan munayi ba kowa ne yake ta mu ba. Mu ma fa yan ƙasa ne dan me ba za a kula da mu ba. Ba lafiya jihata kullum mu ne ake kashewa, sannan satan mutane ya sa har ba a musan fitowa. Muna san mu dinga noma amma tilas mu yau laɓewa. Tsaro ya kaɗan muna ji muna gani yau cikin arewa. Auta MG boy na ce mi magana duka kan arewa. Yan arewa ya take. Yau talauci farmaki ga yan arewa ba shamaki, ga fyaɗe yana yawa yara ƙananu suna ciki. Menene ya sa haka? Na san gare ko akwai haƙi. Kira nake da sa ido wajen bata yara da ake niki. Duk wanda aka yi wa iyayensa sun shiga bakin ciki, ba za su manta ba da sun tuna babu zancen farin ciki. Allah sa kiran da na yi ya zo a gare ku babu shamaki. Roƙo na garan bana a ko'ina za na sa ciki. Ni ashir na goma ne dan Auta ne nake kira. Ina kira, ni nake kira. Ba zaman lafiya a dan arewa mu ne akan gaba. Kiwo da kasuwa ba su zuwo saboda fargaba. Wai ina matsalar take? Arewa wa za mu sa gaba? Shugabanni, sarakuna, talakawa ba za na bar ku ba. Matasan muna a zaune ta ko'ina babu mai kwaba. Rashin tsaro gashi ya hana makarantu ba za a je su ba. Wayo ni wayo arewa ko ta ina jini ke zuba. Zaman lafiya da ci gaba shine fatan munan gaba. Baban Kausar Sagiru ni ta kamata arewa ce. Ana kisa kashe marayu suna yawa. Arewa ta yamma ana kisa shi yasa marayu suka yi yawa. Har arewa ta tsakiya kisan da ake iya yawa. Yanzu yan gudun hijira a ko'ina ba gurin zuwa. Gwamnatinmu da masu hali taimaka musu yan uwa, a tausaya musu a kawo ɗauki, a fita su daga kishirwa. Masu abinci masu tufafiya da ɗaiɗai ko gudanarwa, basu da komai gida dawa, gatansa Allah musawwirwa. SS na kudu